wallahi har injin kuma kace Allah ke abin annabawa shi yake control din ta ubangiji shi yake control din duk wata moto a duniya to su mutane kuma ba a su ma mutum ko bai yarda da Allah ba Allah ne yake lura da shi duk kudin sa duk mulkin sa adda Atiku Abubakar a gwamnan Plateau wai waye masu Khaled Mutuwan Kalon Mofol har gwamnan Plateau ma wallahi shi gwamnati ne take lura da shi ko ubangiji ubangiji dai wallahi ubangiji ai shi gafurur rahim ne me yafiya ne to ka gani ga bayinsa da wanda ya ba daidai ba da wanda ya daidai akwai wani tambaya da nake da shi da Allah za ka sanin ta yawwa shi kan wai ana iya samun mutumin da bai sallah kuma yana da imani to wani wajen sallah ai ba a ce ka yi ta a kazanta ko kuma cikin wani kunci ko lalura ban dai musulunci ne da kuma sallah to haka ne yanzu da gani ko dan limamin farkon musulman duniya ne in ban da sutura ban ci ba sha ba tsarki to duk ina sallah ma bai wajabta wa din karshe ma in ne sallah na shiga masallaci Allah ya kudin duno min masifa da bala'i ba ma al'umma ba ne da shi sallah sai da tsarki ba Allah ba ai sallah ba cin abinci bane ko kujeran mulki balle ka ce yau kujeran mulki ne wannan sallah Allah ne yake tantance to kuma kaga kai maka samu kulawa kafin kai sallah da azumi yau da azumi tsarki yana gaba da sallah ke insha Allah rabbi sai an samu tsarki kafin wallahi a sai tsarki shi wanda bai sallan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ubangiji ne yake da wannan sanin gaibin mai gida dan gaibu ne mana ai rashin rabo ne kana ma musulmin baka yi sallah ba wani kuma lalura ne sosai lalura kuma ai bala'i ne menene dan kamanta ma da bala'i yanzu ne mutum yana yawo bai sani ba ka dasa mai bom a kugun shi yana cikin tafiya sai ya ji tashin so ya zai ji kiman shi da karfin sa kaga yana Allah ya da shi a to ba maganar dariya bane yayi a jera ma bom kana bacci ka tashi ka ta yawo kai baka sani ba to kaga Allah ya kawo to ka gani wato gaskiya musulunci riga ne to ka zauna ma ne gida to amma lalura ne yasa kake baka yin sallah ko wallahi Allah yanzu na samu tsaftataccen ka irin naku har ga Allah kiran sallan farko na ladan sai ka ga na motsa to ni ina da kayan da nake so in baka amma ka kika siya ni to ai baka sani ba a yanzu a duniya kuma akwai kyautun da za a iya ma ba domin Allah ba wataƙila yanzu wata ranka bani kayan miliyan 10 akan wani damuwar duniya wata ran kuma ban yi sallah maka ba cikin mutane kawo duka na kuka goranta mun saboda ka bani kaya ko ba haka bane to kuma musulunci ba takuran da kai kake tunani da tsanani a'a amma kuma sallah fa wajibi ne duk kudin ka duk karfin ka duk mulkin duk isan ka ko a kwance kake wallahi in dai kana da tunani a hato kuma ana yin sallah a zaune insha Allah a to malam ai ilimi kogi ne ni har ga Allah ban karanta wannan waje ba Qur'ani ai 60 ne full to kaga bai wuce ni ina izu 10 ko 15 ko a ba kai za same ka 40 malam bar ilimin Qur'ani kaman kwamfuta ne ai ba tana da bluetooth kala kala ba ka shiga folder haka ne kaga Qur'ani ma ai bacin wannan shafin akwai wani shafi to kaga ba yawa to amma kuma me yasa muke shan wahala a Najeriya ai mu ba Allah da mun kai bawan Allah duk kudin ka duk tsananin ka sai ka shiga jarabawa kuma jarabawa ba ce kai kuka ko ka kyamace ta yanzu kaga mu a nan duniya a wannan zamanin ana kukan mutuwa kukan mutuwa ya wajabta amma ba irin kukan da ake yi ba wani iri kenan za a gane ku in an dan zubar da hawayen hiya da ai fuska ko ya ci magani don mutuwa ko ba bindiga da mun wajibi ne yanda kake sha'awar rai haka Allah ya yi mutuwa ita ma mutuwa ai kamanni ne na rayuwa don bayan da za a yi rai ya bi wannan hanyar mutuwa biyu ba ko ba haka bane a to mu yan adam mun kaunaci mutuwa a rayuwa ne ai ba mutuwa ba ma san mutuwa kuma Allah kuma shi ma ya halicce bangaren mutuwa ta gefen rayuwa ne duk yanda za ka yi ka gudu sai mutuwa ta bi nan dai da rai kake yawo a to ka gani ai ko babun diga zaka mutu mutuwa tana tare